kira ɗaya tilo ke ce zaɓin ki amsa ke ce min ni ne. Kai na kira ɗaya tilo kai ne zaɓin ka amsa ka ce min ni ce. Na zo saya ke ta zancen ɗauka kan na faɗa ke yi lale. Allah ya sa na yi dacen barka kar na sanar ayi kulle. A zuciya da su dan so shuka karki bari su ya silale. Bacci kike yi tini farka ki gana so ya taɓa ni. Da so ya hukunta komai da yi miki shi na gani dukoki kai da nagarta mai sarrafa mu da ke ban zane kauna mu dai mata bauta kisa a rai alkinta komai wuya ki kula ni. Godiya ga makaki talla kaunar mu ta yi amfani mai azumi da kulawar sallah sai wasake daga rauni ciwon da ke sanadin sa illa so ne a da ya taɓa ni a yanzu ya yi amfani wacce na so ta rike ni. Zaɓin ki amsa ki ce